Bashin da ake bin Najeriya ya ƙaru zuwa tiriliyan 46.25. Ofishin Kula da Basussuka na ƙasa (DMO) ya ce bashin da ake bin Najeriya ya ƙaru zuwa naira tiriliyan 46.25 a watan Disamban shekarar 2022. A wata sanarwa a ranar Alhamis da DMO ta fitar, ta ce an samu ƙarin sama da naira tiriliyan 7 daga abin da ƙasar ta mallaka a shekarar 2021. Jimillar bashin jama'a da ya ƙunshi bashin cikin gida da na ƙasashen waje da kuma na gwamnatin tarayya da kuma ƙananan hukumomi da gwamnatin jihohi 36 da kuma gwamnatin tarayya ya kai naira tiriliyan 46.45, kimanin dala biliyan 103.1 idan aka kwatanta da ranar 31 ga watan Disamban shekarar 2021 na naira tiriliyan 39.5, wanda ya daidai da dala biliyan 95.77. Ta fuskar hada-hada kuwa, jimillar bashin cikin gida ya kai naira tiriliyan 27.55, daidai da dala biliyan 61.42, yayin da jimillar bashin ƙasar waje ya kai naira tiriliyan 18.7, wanda yake daidai da dala biliyan 41.6. Ofishin ya bayyana cewa dalilan da suka sa aka ƙara samun wannan bashin su ne sabbin rancen da gwamnatin tarayya da kuma na ƙananan hukumomi suka yi domin samar da kasafin kuɗi da kuma aiwatar da ayyuka. Bayar da bayanan lamunin da gwamnati ta yi domin daidaita wasu lamura shi ma ya ba da gudunmawa wajen ƙaruwar bashin. Sai ta ce ƙoƙarin da gwamnati ke ci gaba da yi na samun ƙarin kuɗaɗen shiga daga albarkatun mai da wanda ba na mai ba ta hanyar tsare-tsare irin su dokar kuɗi da kuma dabarun tattara kuɗaɗen shiga na iya tallafawa Najeriya wajen biyan bashin.